Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci, ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya, musamman a daidai wannan lokaci da ɗalibi yake kallon wannan bidiyon daga kuma wajajen da yake kallon wannan bidiyon. Daidai ban san daga ina ɗalibi yake kallon wannan bidiyon ba. To kamar yadda dai ni ba ƙwararre ba ne musamman akan harkar coding, amma ina da wata 'yar ƙaramin masaniya akan ɗan matakin da ya kamata a ce mutum ya taka domin ya yi kodin ɗin. Ma'ana abin da nake nihi shine na ga suna min tambaya akan suna so su fara yin harkan programming, ma'ana suna so su fara yin website da wasu abubuwa. Kamar yadda na sha haɗa ma dukkan wasu matasa namu, a duk lokacin da za ka ƙirƙiri website, na daidai na sha introducing ɗin mutane, ma'ana na sha in gaya mutane to idan dai kana so ka ƙirƙiri shi website, akwai tashar mu da ke a YouTube, wadda idan ka shigo a YouTube a nan abinda za ka rubuta kawai shine malamin gida. Kamar yadda ke gani ina rubuta kamar haka, rubuta tare mana malamin gida. To idan ka rubuta malamin gida, tashar tamu dai ita ce ga ta wadda kake gani kamar haka. Idan ka zo ka danna malamin gida kamar haka, za ka ga tashar tamu ta buɗe, wadda idan ka danna nan bangaren bidiyo, to malam ina mai tabbatar maka da cewa idan dai har ka shirya ma website kake so ka kirkira, idan dai har da gaske kake a yanzu kana son ka kirkiri website, to waɗannan darussuka mun ware maka su ne kyauta ruwan Allah ba tare da ka biya kuɗin ka ba. Kamar yadda kake gani, tun yadda ake sanya bar progress, yadda ake upgrading na web hosting, yadda za ka biya kuɗin web hosting, cloning a corridor, sanya sauti a manhaja, gwaza kuso kamar su shawagin kuso. Wai ka san wani abin burgewa, duka waɗannan bidiyo mun yi su da asalin tsantsagwaron tsabagen tsananin tangaryen Hausa, wadda za ka fahimci abin da ake so ka gane. Yawanci bincike ya nuna cewa yawancin mutane waɗanda ba sa gane karatu a makaranta sakamakon ba a yi da yaren da suke ganewa ne. Mu ɗauka yanzu kamar ƙasar China. Ƙasar China yawanci da yaren ƙasar suke koyar da karatu, kuma na tabbata duk abin da an ka ce maka ja ne, ko da wani yare dai an ka ce ma ja ne, baki ne. To wani lokacin ɗalibi ko mutum yakan iya gane abu da yaren da yake magana da shi yau da kullum. Wannan wani kaɗan ne daga cikin karatun da makaranta a makarantar mu ta malamin gida. Haka zalika idan ka ganin ba taimaka, muna da website wanda za ka zo ka danna nan ne www.malamingida.com, kamar yadda kake gani haka. Mu danna tare mana. Idan ka saka www.malamingida.com, amma ni ina tunanin ban saka adireshin daidai ba saboda w guda biyu ne na yi, amma ina iza kwa in goge wannan w din saboda can nasa w guda biyu, shi sace min ba za a samu wannan website din ba. Nan nasa malamingida.com kamar yadda kake gani kamar haka din nan. Tun nasa malamingida.com kamar yadda kake gani kamar haka. Website din zai bude, za ka je ka yi register da sunanka da komai, duka kyauta ne gashi kamar yadda kake gani. To tambayar da mutane suke min, shin ya za a yi su develop? Duk da dai nan za ka samu kayan karatu da kayan aiki da kuma shawarwari da kuma wasu abubuwa. Haka zalika idan kana so misali, to kai a yanzu kana so ka kirkiri naka tool din ne, misali kana so ka kirkiri wani abu naka kaman da BS Code ko kuma da wani abu. A matsayinka na lena, ko in ce matsayinka na wanda zai koyo, shine idan ka zo nan ka danna plus din nan, na san akwai website na koyo, amma bari mu halar shi domin mu ga abin da muke ne. Kamar yadda ka san mutum dan adam a misalce yana da kai, yana da ciki, yana da kuma ƙahuwa. To kwatankwacin haka shi ma website yana da irin waɗannan abubuwa wanda ake kira header da footer da kuma body. Waɗannan abubuwan su ne waɗanda ko da a ci script na film kake karantawa, za ka ga abubuwan nan dai guda uku su za ka gani. Akwai scene header, akwai kuma dialogue, akwai action, wanda idan film ma kake kallo waɗannan abubuwan za ka ga daga ciki su ne a ciki. Yanzu idan mun ka ɗauka a ce baka da software ɗin da za ka je kai programming, kai kana so ne yanzu ka je kai programming online, baka da software, a matsayinka na beginner, ma'ana a matsayinka na mai koyo, za ka zo a cikin browser kawai da ga na buɗe browser ta, sai ka rubuta one compiler kamar haka. A one compiler kana iya account idan ka ga dama, idan ba ka ga dama ba dole ka account. Idan one compiler ta buɗe ma, to da yake ni na riga na sa mata wani
yare a nan, to amma dai duk ba dama. Idan har wan kwamfaliya ta bude kamar a nan, bari in jo in zaɓi home kamar yadda ke gani kamar haka. Idan wan kwamfaliya ta bude kamar yadda ke gani, tun da dai dukkan mu dai koyo muke aiko, to sai ka dawo ka zaɓi bangaren HTML, tun da dai bangaren website muke magana a kai yanzu. Idan ka zaɓi bangaren HTML, wannan template da kake gani shi zai bude maka. Yanzu wannan template din duk da kake ganin shi, wannan shine muke kira da script, ma'ana abinda website yake a boye. Kamar yadda muka sani, idan ka je inda ake dafa abinci, akwai inda ake dafa abinci, sannan kuma akwai inda ake sai da abinci. To a restaurant inda ake dafa abincin nan shine ake kira da back end, sannan inda ake sai da abinci wajen da adda kujeru, wajen da adda abun zama, su ne a front end. To back end engineers, ko da kai programmer ne, dama za ka zaɓi ɓangaren da za ka yi ne. Akwai developer wanda za iya yin back end, akwai developer ɗin da zai iya yin front end. Front end su ne waɗanda suke yin abin da kake gani a screen ɗinka, su kuma back end su ne suke yin abin da baka gani ɗin nan. Misali, aikin back end shine za su iya tsara wurin da za a iya zuwa idan an yi sayayya a kuɗin shiga. Kaga kai a matsayinka na wanda ka daddana baka ga ina kuɗin shiga ba, to aikin back end ne. Su kuma front end sun yi aikin su ne musamman a lokacin da sun ka kirkiri wannan abun. Kamar yanzu yadda kwamfuta take, muna da hardware muna da software. Yanzu yadda ka kirkira a hannunka kake kallon wannan bidiyon, tana da hardware tana da software. Abinda take da hardware da software, hannunka da kake rike da wannan wayan yanzu haka, idan kwance take a haka, ita wannan wayan da kake rike kake taba a hannunka hardware ne. Sannan abun da ke display a ciki kake kallon wannan bidiyo software ne. Ina fatan ka gane. Yanzu abin da ke so mu gane, bari mu gane abin da ke ni, duk da wannan karatu ne da malamin gida ya mana. Yanzu idan muka dawo nan, bari in dawo nan in ce yanzu zan shiga Bybit kamar haka. Bybit mun san wani shafi ne wanda zaka iya zuwa ka saya kuɗi ko kuma wani abu, ko ma dai menene zan iya buɗe, saboda wannan dai misali zani. Idan Bybit din ma bata buɗe ba, zan iya zuwa in lalabo wani, bari in gani ko zai bani. Yanzu misali yadda muke nan a huska ta Google, abin da ya tsara wannan ya bambanta shi da official website register now. Bybit buy sell either cryptocurrency ko kuma exchange. To yanzu wannan rubutun da aka zo aka aje a nan, wannan rubutun da aka zo aje a nan, haka ke gani a nan, abin da ya hada an kai rubutun. Idan ka zo nan ka danna, sai ka zo nan ka danna inspect. To idan ka duba a wannan bangaren, duk inda na taba ne highlighting daidai, ina daidai setting da aka kirkiri wannan website din. Asalin hanjin wannan abin cewar malamin gida, ba cewa ta ba, kuma cewar turawa wanda suka kirkira, kuma haka take. Ma'ana asalin hanjin shi wannan website din ne, kamar da ke gani kamar haka. Idan ka zo nan kai highlighting kamar da ke gani kamar haka, zaka ƙara jayuwa kai ta tahowa kamar da ke gani haka, kai ta tahowa kai ta jayuwa. To duk inda ka taba zai nuna maka abin da an ka hada. Amma me, idan ka duba za ka ga wannan rubutun da kake gani da shi ne aka hada aka wannan website din. To idan muka dawo nan a cikin bangaren da zaka yi ko, yanzu dai kaga an rubuta doctype, sai an sa HTML ko, sai an ka zo gaba an ka ce HTML, an ka ce head, sai an ka ce title, sai an ka ce hello world. Menene title din? Shine hello world. To idan na dawo nan da dan run, ina kan running kenan. To yanzu kaga ga hello world ta shigo. To idan na dawo nan bangaren setting nan kamar haka, sai na zo na goge hello world din nan, sai na zo na rubuta